To kaji, a yanzu haka dai asirai suna ci gaba da tunuwa a dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin ƙasa Najeriya, kama daga kan mutanen da ake ittifaƙin cewa su suke taimakon Bello Turji a dangane da kawo ƙarshen zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka aka fara bincike kwarai da gaske wajen ganin cewa an kama dukkanin waɗansu mutane waɗanda suke da sa hannu a dangane da al'amarin da ya shafi lalacewar tsaron ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka an yi nasarar kama wani shahararren ɓarawo wanda yake shine wanda yake taimakon Bello Turji ta bangaren kiwata mai shanuwansa, wanda a yanzu haka gwamnatin kasar Najeriya ta aza ƙeyarsa sannan kuma ta ci gaba da yi mai tambayoyi, sai dai ya tabbatar da cewa fa shi shine wanda ya kawo kansa wajen gwamnatin kasar Najeriya kuma wajen jami'an tsaron kasar Najeriya ba don komai ba sai don a yanke mai hukunci daidai da irin abin da ya aikata wa ita kanta kasar ta Najeriya, wanda ya ce amma fa shi kada a yanke mai hukuncin da bai aikata abin da ake tsammanin zargin cewa ya aikata ba. Ya ce ko kaɗan kada a yi zargin ganin cewa shi yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda waɗanda suke kama mutane da zamanin sai an kawo masu kuɗin fansa. Ya ce baya yin hakan sannan kuma baya goyon bayan hakan, shi dai kawai makiyayi ne wanda yake yi wa shahararren ɗan ta'addan ƙasar Najeriya kiwon shanu, wato dai Bello Turji. Ya tabbatar da cewa shi makiwacin shanun Bello Turji ne, in bayan nan bai san komai akan Bello Turji ba, wanda ya ce idan dai har ana so a mai adalci to a mai adalci sannan a yanke mai hukunci, kuma zai ɗau Ƙur'ani ya rantse da Allah cewar ba zai ƙara aiwatar da wani ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya ba. A yanzu dai haka wannan matashi ya bayyana sannan kuma ya yi rantsuwa wajen ganin cewa ba zai sake aiwatar da dukkanin wani ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya ba, sai dai a yanzu gwamnatin ƙasar Najeriya ita ce ake jira da ta yanke hukunci a dangane da shi kansa wannan matashi, akan ganin cewa shin wanne irin mataki za ta yanke a kansa, ba da yanayin yadda ya kasance ya amsa laifin shine wanda yake yi wa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya wato dai Bello Turji kiwo wato irin kiwon shanu da kuma kiwon tumaki a cikin ƙasar ta Najeriya. Duk da kasancewar Bello Turji ya ce zaluncin da aka yi mai ya fara ta'addanci yana ɗaya daga cikin irin yanayin yadda aka kwashe masu dabbobi, to amma sai dai cikin abin mamaki da al'ajabi shi matashin ya bayyana cewa hakika Bello Turji ya kasance shi ma wa'annan dabbobi ba nashi bane, dukkanin dabbobin da yake kirarin cewa ai wai an sace musu ko an kwashe musu su ma sun sato su ne, yasa har ma gwamnati ta ankara da su ta zo ta kwashe su. Wannan shine dalili kuma shine makasudi, sannan kuma su ne asalin waɗannan dabbobi, sannan kuma babu wani abu da yake so a ga an bayyana a yanzu wanda ya wuce hakan, sannan kuma kada a yadda a fahimci Bello Turji Kacalla ko kuma kada a yadda da irin maganganun Bello Turji, domin ko ya tabbatar da cewa babu wata magana da Bello Turji zai yi domin kare kansa. Ya tabbatar da Bello Turji barawo ne, domin ya ce ko shi sai da Bello Turji ya sai mai bindiga akan a fara fita operation da shi wajen ganin cewa an kamo mutane an bautar da su, an ce kuma ana neman kuɗin fansa a hannunsu, amma ya ce ya ki amincewa da irin wannan ƙuduri na shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya wato dai Bello Turji, wanda ya ce sanin ma yana cikin zunubi ne tsumu-tsumu, yasa har yanzu haka ya fito cikin wajen gwamnatin ƙasar Najeriya yana neman ɗauki tare da neman tallafi a yi kokari a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata, amma ya ce a mai adalci a matsayinsa ne shi wanda ba dan ta'adda ba, sannan kuma baya goyon bayan 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, sannan kuma shi kansa yana yaƙi da su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya a yanzu, wanda ake tsammanin cewa wannan matashi shi kaɗai ka iya kawo ƙarshen dukkanin wata barazana da tashin hankali da ake fama da ita a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda aka kasa kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Ana tunanin ta ɓangaren wannan matashi za a iya kawo ƙarshen Bello Turji ta ɓangaren yanayin yadda shi matashin ya san waɗansu da kaɗan daga cikin sirrukan Bello Turji shahararren ɗan bindiga, wanda shi wannan matashi za a iya riƙe shi ya zamo wani tsani wanda ka iya kai mutane ga shi kansu shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya wato dai Bello Turji, amma kasancewar aka saki wannan matashi to fa lalle babu shakka ba a da wani tsani ko kuma wata makama da za a iya zuwa wajen shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya wato Bello Turji, amma riƙe shin da za a yi shine zai tabbatar da cewa an samu makama sannan kuma an samu tsani, an samu biginin irin yadda za a hau wajen ganin cewa an je wajen shahararren ɗan ta'addan da ya daɗe yana aiwatar da ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya wato Bello Turji, wanda yanzu a shawarce aka ci gaba da bawa su kansu gwamnatin ƙasa Najeriya shawari akan cewa a riƙe wannan matashi
har sai an gano inda Bello Kacalla Turji yake. To masu sauraron mu na yau da kullum duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da subscribers, nan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.